da ya firgi ta tsohon mu Allah ya firgi ta tsohon sa to duk wanda ya firgi ta tsohon mu Allah ya firgi ta tsohon sa mun dan ya uban ya udan sala uban sali wai ya hada shi da cutar gudu in ya tashi anan awudin in ya balle a guye ba za ya tsaya ko ina ba sai ya zarce kwanar mata dan gora sun kuma nan zaya birki sun bude baki duk sun kahe tali boyi dan ya uban ya u wai da ta hore mu kuma sun ce ni fa ina layi ina cikin dakana kare ugo ya kare wai alba da marwaka an kashe talin nan garba dukkan jama'a kuma sun wabe bayan na ci tuwo na na jabe na kunna sigari na busa me ya dame ni dan garba duniya kayan Allah to jama'a ba ku saurara an san da mutuwa ita ce tilin lalle ce dan garba mu mun san mutuwa ita ce tilin idan ma kun lura dole ne fa ku saurara ku san mutuwa ita ce Lodi kai da izawa ma Lodi wannan ya dau dawa sha'ibi iya dena Lodi mulki dire baya dau Lodi malan zakare Lodi ga yan gudu malan mutabu ma na dinga ya yawa leluwa ya dau
Na alhaji dan jama'a
zama mutumin jirgi na dan maliki injiniya bawon Allah dan maliki injiniya na bindiga jannan jin da mai hadirin ne da bindiga mai hadirin ne shawara dan maliki injiniya na bindiga jannan jin da tijani bakanike na Kaduna tijani injiniya na tijani bakanike na janna Kaduna garin gamna na dauda mai darasu dan mutanen misau na mai darasu yawa misau ba mai sau mutumin kiriki chalimin wani bako to ace ga ya mana sunan don Allah ga ya mana sunan ka na Alhaji Jafar Bawa yawa ga ya mana sunan ka na Alhaji Ado amman Ado Roki na Hadija Ado Roki Ado Roki Alifa Magabo ya gode wancan na unguwar Shanu tijani tamtam ori ba tijani ya far ba wa uban garba sanin janna mijin dole Kaduna garin gwamna barka da dare tamtam kona me ka fada goya ya jin magashi kan ya uban ya udan ya uban sale abacha ali boy ali fa magabo ya gode kai magana da Dirty Master, Alhaji Dirty Master, Alhaji Dirty Master. Shema magana Dirty Master. Na saba direba mai mota amma mai jam. Na saba direba maja mota. Kaji mai toshe bakin hanya. Na Alhaji Muhammadu Jiffa Jama dawo ladiya. Dai a sauka ladiya. Faje mutumin kirki. Faje Muhammadu mai mota. Faje mutumin kirki. Sauka ladiya Ali ya gode. Mamma na abu gwanin mota. Kai ja zamu kira shi dan maliki na gole babu shakka nan ya uban yawo da dan maliki mai nera Allah barman na dan azariya dan maliki mai hadirin nera yawo da Alhaji Tasu dan mamman da Abdul Malik na da mutum Alhaji Tasu dan mamman garbo waziri na Nangeri Hadi garbo waziri na Nangeri ciyaman namu na Nangeri ciyaman namu na Nangeri babban mutumi na ne shawarar majida dan Odubo Alhaji Makabo ya Alhaji Umar Babayo Kasi Alhaji Umar Babayo Na Abdul Malik mijin dole wancan na uwa ne mijin dada Alhaji Ishaq dan mai goro yana Lagos shawarin Ishaq dan mai goro na malami mai jamba gaishe ka eh magana duka ta kare dan yawo ban yawo tunda kai magana menjo sai mu je mu an kada mi Ibrahim Sulaimanu eh uban zina gidi Allah ta duniya mala Alhaji ya zaina ban Aminu da ranaka kauce yaro baban sa Aminu da ranar ka shawara da Ado garin da eh shawarar Abdul Qadir Sulaiman mijin ana yarinya yawa na Alhaji Abbas Furtanda amma sai ka Alhaji Abbas Furtanda amma sai ka ce Ado gidan sarki Sunusi mai marabus yawa Allah ba mana Ado garin da eh Ado gidan sarki ba Ado garin da gidan sarki Ado na gidan sarki yawa mallam Allah ya ji dan sa Halifa fadi Allah amin dan yawo bayan amma Allah ya kyautata bayan Allah ya kyautata bayan sa ga hin sun ya duma na muro dan garba bangarba bala kuma mai shari bala na ta sallabo kin shi ma mutumi na ne karuwa na uga shan mutumi ki ina dan lamina mana lamire lamina lamire lamina mana lamire ina su saba fede ma mutumi na ne ina su saba fede Alhaji dan Dauda Alhaji dan Dauda saba fede ku mai unguwa sile na kabire mu gaishe ka to Alhaji abi ya bar mana dibi Alhaji sarki na yan dan na dan gaya mu mai ne Alhaji sarki na dan gaya mai ne yawa shi ma mutumi na ne yawa Na talata mijin danwa mijin asabe mutumin
gari na ne mijin Amina uban Sale je magala dalin na mai dan ya haya ta gode gari na gode Allah ji duniya mala eh akwai buba na laure lagal da mari shirika shi ma ba ali ba yana bi shi lagal da mari shirika eh shi ma ya ba mu buba na laure yana gode buba na laure ya dan fillo ya gwada mana ya na san jama'a gari na ne godan da sahasa da yarfi da sahasa da yarfi lainar mutala so mai san ka eh in ka ki ka so mai san ka za ka so makiyin ka na garba dan sila malamin jan Amina baban Sale shaltar mai cin uban guda ya bugaga Allah tabaraka lillahi Opa,
ce nake a baka naira 10 ga Allah because no money you want up is in danger to ka baka ba soyayya ka dan baka da shi eh yawa kauna kauna ce eh wajen ta daban ne I love you my darling yawa wannan soyayya ita ma wajen ta daban ne dan yawo baba san soyayya ta yanzu ta cika illa cika wahala wadansu su zo ka a tsakanin su da Allah baka da cici wadansu zo ka saboda yan kurdin ka sai sun gan ka tsala Bashar me sauti
ka a san ta yawo maryan yar gogo raba fanna sai ba jare Allah mai gyara farko Allah mai gyara ƙarshe kare sautai zagin mai Allah duniya Allah kare zamanin mu nan wata karuwa ta taba ni wace ce ne eh nabinta uban sautai ta ba ma fadi ba ita ma ta gane kanta karka fada malam ka gane ta kawai abin da ya kare yanzu sai asiri sai shafa shafe arniya in aka zauna sai zagin maruka sai kuma furgin dula dan gaba yau Allah sai furgin dula eh yawa tace mana ba ta bun maroki ni kwa na san gatan dan bariki dai maroki gatan karuwa ma maroki musamman dan garba yau kikilakin da take duniyar nan ko er gwamnan Kano ce ko kuma isho na kanna yanzu ba shakka dan ya uba ban yawo inda bariki din take yi gatan karwa dai maroki a duniya nan garba a dena ta banna saude bona saudi eh an kuma kin iya eh yanzu nan ma daga ki yawa kafar ki kike gujewa arniya sarkin wanke wanke eh tabo za ta wanko su jali eh har ta wanki uga eh nace ni neman aure nake yi karuwanci na rufe shi karuwanci karufe shi sai in munje mu zage kan ba ma bari ba dan yawo baba yawo ina Ibrahim dan Suleiman mai girma ya zanci wasa ko a cikin mutane dan garba na aure da Kadir Suleiman yawa Ibrahim dan Suleiman wannan babban lauya ne na gaske dan yawo baba ashe bai sha nonon gudu ba na bala mai shayi na bala mai shayi na yaba banga ado cansala ado cansala ado na gidan sarki sunusu mai muradi ado na gidan sarki na da can yawa dan maganin ne yawa shine ina adashi mai nama a gwamnati adahi mai tsire na yanzu na dan bala wayo Allah masoyi yo alayin ma babu kaya yana nan yawa eh babu ya Jenene jinikin gadona yawa toho mai farar da bara shani dari uku ya bar adashi ku zo ku kwashi tire a anan da dukkan bayiri ne ran ba kwantai yake ba kwantai yake ba dan garba sai audin kan bayiri ne yawa eh yawa an bada jawa siran na saba kwantai yake ba ba man na kuri yake ba dan garba ba ban garba ba man na kuri yake ba eh yawa eh barkono ne da tashi babba mai gadaje madan aliya ba ma alhaji babba mai gadaje eh na sale su dan bulle masoyi wayo Allah su zara bari dan garba wayo Allah Tanoloji mai jawara da kello yalla ba na dai nazara wannan ba ta kula mun da ba ta kula mun ma ba ma kula ta mai yayar gogo sannu alhaji yabo da zuwa makanki mun yaba da zuwa makanki alhaji ya mare ya gogo yawa ta alhaji ya nonodi ta alhaji ya kello ta alhaji ya hansa Maryan yar gogo sannu mun yi na amdarwa
nan garba da yawa ta zo da wannan kewan anan a Kaduna kana da baki dan garba eh yawa akwai Arwal Muhammad Awal Awal na ya ba mai na Kaduna binni can kawo Kaduna can garin Zaharu na mati na bukatar sabbin din dadin zama da Muhammad bayan ciya ma kake fatan shiri ne ka binni kadan asan na Abubakar Siddiqu jin dadin zama da Muhammad Awwal Kaduna yawa ya kana Awwal dan Kaduna na wane ne ni garaba iku mazoina sai mu je maganar bai siya Alhaji Umar Faruq Bakalas Alhaji Umar Faruq Aliya gaishe ku mutan India da ya
kasa banki da magiya ubangi bibiya a cikin kanshin maganar igiya ne bibiya ta gidan ciro ma uban ummi da ma uban batu gida giya ne to hada mara malogi a cikin ciro ma ba hada ma bace ba ummi nake ba hada ma bace ba dan garba ba barkano ba eh bare dan garba kaga rabi irozi na tunashi rabi irozi na amma da mai dara ga shadda ya bani wando dan audu Allah ne da rabani